mutane ya ne da kan shiru sai ya jijjira kai kake wallahi da ile abin nan ne yana damuna sosai kasan tunda Alhaji ya rasu tun rasuwar Alhaji a ga yau kusan shekara 11 kenan amma har yanzu shi wancan babban yayin namu yaki ya raba mana dukiyar nan ta mu ya ba wa kowa haƙinsa to yanzu kaje ka ga yawo kamul faragai kaga har gaude ma na ga ya masa dukkanin su ba wanda yake da kwarin gwiwar ije tinkarin Alhaji ije masa wannan magana kaga na rasa ta inda zan biyo in je mi maganar nan to abin da nake so da kai kai hakuri ka tura Allah labarin sa in dai haƙin ka ne Allah zai fitar ma da shi amma gaskiya ba adalci ba yanzu dauke ka yanzu bai kai ka yanzu rumfa kasuwa kai masa magana kai ka rufa mana a kasuwa ka rinka zama dai mun yi maganar nan ya bi shurin masa amma wannan ce mun yake yi bari tukunna zai duba abin da yake ta gaya min kenan wannan rashin hali har abada abin da yake gaya min kenan ashe nan ku gadau wallahi nan muka zo kai abin da ya ba dadi wallahi me yake faruwa wallahi magana muke da bi tsami yanzu akan maganar rigadan su na wai fusu eh ba'an tin yau shi kara goma ba'an rama ba to yanzu magana da yake min kenan eh ya ji ya samu shi wannan babban wannan su eh ya ma rasa ma yanda zai tinkare shi masa magana nace da shi ya je ya samu kamulu faragai ko gaude ya ce duk ba za su iya ba wai tsoron su suke ji ya kamata a ce bawan Allah na yan bashi an bashi gadan sa to amma a shawarci ina bi dan uwanka ne gaskiya baka da dan uwa a duniya wanda ya wuce dan uwanka wanda ke jin dire shi to kar ka yadda ku rigimar shi kar ku dasa gaba tsakanin ku a ba wannan magana akan gado kar ku raba zumuncin ku baka shawara na tsaurari ina hukumar nan ta karɓar korafe da yake da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ka san ta gaskiya ban san ta ba ba da yadda ake tallar radio ba madalla na ji ana tallar ta tana nan a sabu bakin zuwo titin sabu bakin zuwo lamba 224 dab da gidan gwamna katanga su daya da gidan gwamna titin nan na gidan gwamna ban gidan gwamna to da kana wuce gidan gwamna bangon su daya da ita wannan hukumar to abinda zaka yi kowace irin matsala ce ta same ka hakkinka aka toshe aka rike maka a zalunta ka aka yi kake ganin cewa hakkinka bai fito ba to ka tafi wannan hukumar to yanzu kai ka je wannan hukumar kana zuwa akwai ɗan sanda a bakin kofar gurin za su tambaye ka me ya kawo ka kai musu bayani dalla abin da yake damun ka ina tabbatar maka za su nuna maka office din da zaka je a share maka wannan hawaye ka fahimta ai na fahimce ka kana shiga ka ce office din mu yi kake so a kai ka ko baka ga mu huyi ba za a hada ka da waɗanda za su kirawo dan uwanka a yi muku sasanci dukiyar nan idan ma shi dan uwan naka ne yake so in rike saboda ganin baka kawo ƙarfi ba za su yi muku maslaha amma kar ka yadda kai faɗa da dan uwanka kuma in kana ganin akwai wani wanda yake ganin an zalunce shi ko kuwa hakkin sa rike masa bai abin nan fito ita ba wannan hukumar kana zuwa yanzu ne kana zuwa a bakin gurin akwai yan sanda jami'an akwai yan sanda za su tare ka su baka masauki kuma kai musu bayani dalla su kuma nuna maka office din muyi kashe kai bayani nagode an gama wannan mafita ta zo fa insha Allah alhamdulillah madalla